danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar wallahi motar nan ta yi kura. Ina ma zan ga mikiya ya wanke min ita sabida motar ta yi kura wallahi. Oh mikiya. Ya Alhaji. Mikiya. Alhajin Allah. Mikiya kana nan? Yawwa dama motar nan nake so da Allah ka wanke min sabida ta yi kura. Yanzu gida zan shiga in fito. Kai sauri ka wanke ka goge min ita ta gogu. Ka fahimta? Sabida ina so zan je wani meeting. Yawwa an goga ki. Don Allah mikiya kai aikin ka na san aikin ka. Yayi. Yawwa. Sai ka hido. Yayi. Bura uba. An bani wankin babban mota, kan bura uba. Wallahi wagga mota da ganin ta babban mota ta. Ni wallahi ban taba ganin wagga irin mota ba. Babban mota ta wallahi irin motar nan ta manyan alhazan nan masu zuwa maka duk sati. A'a, kila ma wallahi tana da isi. Wallahi ko wanki ta mai na fara shiga na gani. Wallahi in sigareta, wallahi na samu wurin kwana. Wallahi wankin da mutum da bari ne. Wallahi na samu wurin kwana. Yaron nan kan buran uba kai Ina shiga aljanna. kan buran uba Wallahi na shiga aljanna. gaskiya mikiya ka rena mun hankali wallahi. Wallahi Allah ka ci amana ta na mahalkin mun shiga mitin da ni da Mangil da Dangote da Bashir mai shadda. Wallahi bare ka dai babu da shi da wallahi Buhari. Nan cikin mota ta kake mafarkin Wallahi. mafarkin Bashir mai shadda. Wallahi. Cikin mota ta Mun da mu in shiga saka mitin. guga mota mitin fa zan je ni ga ma fa zan shiga gida an fito kan buran